Bello Turji, ajalinka ya zo, yayin da za mu tabbatar muku da kyakkyawan shiri da rundunar sojojin Najeriya ta yi domin hallaka shi da shi da makarrabansa. Kafin kawo muku cikakken rahoton, jama'a don Allah ku danna mana alamar liking, sannan ku yi mana sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san abin da yake gudana a halin yanzu. Rundunar sojojin ta lashe takobin kawo ƙarshe tare da hallaka da kuma buɗe wuta da ruwan bama-bamai ta sama da ta ƙasa ga duk wanda ya ce Arewa ba za ta zauna lafiya ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Bello Turji ya fara wasan ɓuya a dajukan jihar Zamfara, ganin yadda aka hallaka mai gidansa wato Halilu Sububu, wanda a kwanan nan an farmaki Bello Turji da shi da yaransa, yayin da aka kashe yaransa masu tarin yawa, amma shi kuma ba a samu nasarar cimma gaci wajen hallaka shi ba. Amma dai rundunar sojoji ta ƙara zage damtse wajen ganin ta kawo ƙarshen duk wani ɗan bindiga da ya addabi yankin arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an tabbatar da cewar wannan yunkuri da aka yi babu wani jagoran 'yan bindiga da zai rage yana numfashi a doron ƙasa matuƙar dai ya ce Arewa ba za ta zauna lafiya ba, wanda gashi mun gani a kwana-kwanan nan rundunar sojojin ta fito ta tabbatar da cewa 'yan ta'addan Lakurawa da suka fara bullowa a yankin na arewacin Najeriya an tabbatar da ƙarar da su, yayin da aka hallaka da yawa daga cikinsu, wasu kuma aka kora su zuwa wasu ƙasashen waɗanda suke makwabtaka da Najeriya, wanda dama daga can suka fito. Jama'a ku yi mana comment, ku yi addu'a ga rundunar sojojin Najeriya.